koyi equations involving number bases. Idan aka baka equation kamar haka, solve for x 221 base x equal to 25 base 10. Abunda mai kallo zai yi shine sai ya duba numbers nawa aka baka 10, numbers nawa x. To kai kokari ka maida wannan ya koma base 10. To hanyar maida shi base 10 kuma ga yadda mai kallo zai yi. Sai ka ce kana da 2 ɗinka na farko kai times wannan base ɗinka kenan. Sai ka ce plus, ka gama da wannan sai ka ɗauko wannan. Sai ka ce 2 times sai ka ɗauko x ɗinka ka saka shi plus saura maka 1 shi ma dai times base ɗinka wanda shine x. Ka gama da nan akwai equal to sanya equal to ka 25 ka rubuta 25 ɗinka. Mai kallo zai ga ban ɗauko base 10 ba na ɗauko 25 kawai. Sabida idan wani base ne kamar nan ban ce 221 base x ba. Sabida na ya haura. Sai dai na ce 221 base x. Tunda duk da cewa ban san wane base ba ne. Kaga ina buƙatar na ansa don na san wannan. To bayan mai kallo ya yi haka abinda zai biyo baya za ka bada power. Bada power za ka fara daga hannunka na dama ka yi hagu. To base ɗinka na nan me aka baka x. To power da za ka bayar ne akan base ɗinka wanda shine x. Ka fara daga 0 sai ka ringa hawa 0 sai me sai ka ce sai 1 sai me sai ka ce sai 2 haka za ka rinka haurawa. Gashi nan sai ka ce 0 sai ka zo kan x na gaba sai ka ce 1 daga 1 sai me sai 2 sai ka je kan 2 ɗinka. Bayan mai kallo ka yi haka abinda zai biyo baya sai ka yi ƙoƙari kai simplifying waɗannan in zai simplify. In ba zai yi ba ka bar su a yadda yake. Kamar dai wannan x square ba da ka iya da shi sai dai ka bar su a yadda yake. Saboda haka sai ka ce 2 times x square sai ka ce 2x square. Ka haɗa su plus ka sauke shi to x power 1 zai koma x ɗinsa sai ka bar su a yadda yake ka ce to 2 times x shi ma dai kana da 2x ka gama da shi plus ka sanya plus ɗinka. X power 0 kana da 1. 1 times 1 aka samu 1 sai ka ce equal to 25 ɗinka. To bayan mai kallo ya kayi haka za ka ga mun samo quadratic equation saboda highest power ɗinmu a nan 2 ne sai muka ce wannan equation ɗin quadratic ne. Kuma muna solving ne for x. To abinda za mu yi wannan zai tsallako nan don muna so mu samu 0 a nan don ta kuma cikakkiyar quadratic. Sai mu ce to 2x square plus 2x plus 1 ma'ana na sauke abin da yake nan. Sai in duba nan gun me nake da shi babu komai. Tunda babu komai muka ce plus ne in yi tsallaka zai koma me minus. 25 ɗinmu shi ma sai ya biyo shi nan kuma mu sanya 0. To in mai kallo kai haka sai ka sake sauke waɗannan ka sauke su anan. Sai ka ce 2x square plus 2x. To sai ka ce 1 minus 25. Idan zai baka wahala sai ka ce to tunda minus ɗin a gaban 25 yake ka kalli wannan a matsayin bashi ana bin ka bashin naira 25 ka biya naira 1 nawa zai rage za ka samu minus 24 shine abin da zai rage sai ka sanya 0 ka. To bayan mai kallo ka yi haka abin da za ka yi na gaba sai ka ce to coefficient of x ai wani number ne a gaban x muna da 2. To sai ka ɗauke shi sai ka ce 2 times sai ka zo constant ɗinka minus 24 ne sai ka ce minus 24 sai mu ce 2 times 2 4 2 times 4 8 akwai minus mun sanya minus ɗinmu. To ka samo nambobi guda biyu in kai times ɗinsu da juna su baka 48 in ka tara su su baka number tsakiyar nan. To don ka samu sauƙin aikinka sai ka ce to wani number ne in kai times ɗinsu da juna su biyu za su baka 48. Suna nan da yawa in mai kallo ya gwaggwada za ka samu wanda zai baka wannan bayani da nemi cewa in ka tara in ka times ya baka wannan in ka tara ya baka wannan za ka samu 6 times 8 shi zai baka 48. To sai ka duba ka samu 6 times 8 ya baka 48. To nan gurin plus ne nan minus ne. To duk sanda ya zamo nan gun plus ne to ƙaramin shi zai ɗauki minus nan sai zama minus. Babban kuma ka bar sa a plus ɗinsa. To mai plus ɗin ya fara zuwa kafin mai minus. Idan yanzu za ka ɗauki waɗannan nambobi guda biyu ka sanya su a tsakiyar nan ka cire nan sai ka sanya wannan nambobi guda biyu a tsakiya. Sai ka ce kana da 2x square 8 shine yake da plus to ka sanya shi plus 8x 6 yana da minus sai ka ce minus 6x. Yanzu a madadin wannan ka cire ka saka saura minus 24 sai ka ce minus 24.
ka yi haka sai ka ce to equals to 0. To bayan mai kallo ya yi haka abin da zai biyo baya za ka buɗe bracket guda biyu. Na farko in ka buɗe sai ka ba da gafa tsakiya. Gashi nan. Na buɗe bracket sai ka ba da gafa tsakani. Sai ka ƙara buɗe wani bracket sai ka ce equals to 0. To bayan ka yi haka sai ka ɗauki waɗannan 2x square plus 8x su shiga bracket. Sai ka ce 2x square plus 8x su shiga bracket. Minus ya zo tsakiyar nan ya tsaya. 6x ya shiga bracket. Minus ya shiga bracket, 24 shi ma ya shiga bracket. Mai kallo zai ga mun raba su yanzu wannan sun yi nan, wannan sun yi nan. Abin da zai biyo na gaba sai ka ce menene akwai a nan, akwai a nan, akwai x. Akwai x a nan da nan. To sannan 2 ɗin nan zai shiga 2 daidai kuma zai raba 8 daidai. Tunda haka ne ka sanya shi a waje. In kai haka ka ja layi a nan, ka ja layi a nan. Sai abin da ka fitar wajen nan ka rubuta shi a nan. Ka ce 2x, 2x. Yanzu mai kallo zai ga cewa ka gama da ɓangaren nan saura ɓangaren can. Shi ma idan ka zo sai ka ga mene akwai a nan, akwai a nan. Babu komai wanda akwai a nan, akwai a nan ba iri ɗaya ba ne. Amma shi da zai raba 24 daidai ka ce 24 a raba wa mutum 6. Lallai zai rabu. Tunda haka ne sai shidanka sai ya fita waje. Shi ma shidanka in ya fita waje sai ka zo ka ja layi a nan, ka ja layi a nan. Abin da ka fitar a nan ka sanya shi a nan, ka sanya shi a nan. To bayan mai kallo ka yi haka sai ka ce 2x ka sanya shi. 2x ka buɗe bracket ɗinka. 2 divided by 2 ya koma 1 ya tafi. X square divided by x mun koya indices kawai ka ɗebe ɗaya a cikin nan ya koma 1. Kenan x ne kawai a nan sai ka sanya x ɗinka. Plus ka sanya plus ɗinka. 8x guda 8 a rabawa x guda 2 za ka samu guda 4. X ya tafi da x. Afwan, x ya tafi da x. 8 divided by 2 kana da 4. To bayan mai kallo ka yi haka nan minus 6 sai ka sauke shi minus 6 sai ka buɗe bracket ɗinka. To a nan ba ka buƙatan ka raba wannan. Abin da kawai za ka yi ka ɗauko duk abin da yake nan gurin ka saka shi a nan. Sai ka ce kana da x plus 4 equals to 0. Haka mai kallo zai duk abin da ka samo a nan kawai ka saka shi a nan wajen. Ka yi wannan. To bayan mai kallo ya yi haka sai ka buɗe bracket guda biyu. Sai ka ce mene a cikin nan kana da 2x minus 6, 2x minus 6 a waje, sai x plus 4 a ciki, sai ka ce to equals to 0. To daga nan abin da mai kallo zai yi sai ya ce to 2x minus 6 ɗin nan equal to 0 ko kuma x plus 4 equals to 0. To bayan mai kallo ya yi haka sai ya ce to 2x minus 6 shi ba shi da x ya tsallaka gurin 0. In ya tsallaka ya koma plus 6 sai mu ce to 6 a rabawa mutum 2 za ka samu 3. Sai mu ce to x equal to 3 o sai ka zo ka wannan. Shi kuma kana da x equal to nan minus plus ne in ya tsallaka zai koma minus. To mun sani cewa ba mu da negative base. Duk base da muke da shi base 2, base 3, base 4 har inda ya sauka ba mu da negative. Saboda haka wannan ba an san mu bane. So wannan shine x ɗinmu. Therefore x ɗinmu equals to 3. Mun yi ansa wannan tambaya ɗin. In aka baka tambaya irin wannan haka mai kallo zai yi. Mai kallo ka subscribing ka yi sharing wannan video ɗin. Wanda na